kawo kana ta dariya. Allahu Muhammadu. Kai wallahi bara in gaya ma ba na ce jiya ka zo mu je gidan kallo ba? Kwarai an yi haka. Ka zo? Ina ba? Ai wani fim na je na kalla na Adam Izangu. Ya kalli budurwarsa malam suke wani kallon soyayya wa yo. An zo da. Ke ashe da mun ke baroniya ce? Tace me na sace maka? Kin satan zuciya. Kusan su wani a gidan kallon nan. Hawa. Alkur'an. Ka ce kos ka na dauko. tama. Zan je in samu larai. Kuma da ke zai tafiya. Allah mala. Wallahi larai zan je in To samu. me zaka yi wallahi? Zuwa zan yi ma sai ta ce a ki a shaida ma baroni ya ce ba sani ba. In ta ce me na satan maka? Sai ce a kin satan zuciya. Allah ya gaskiya wani kuma za ta ƙara son ka ba. Kai ka san me zai? Ni ba zan jira an jima ba. Ka tashi yanzu nan mu tafi. Kawai ka tashi mu tafi. Tashi mu tafi. Ai na gaya ma aboki soyayyan nan. Kai dai bari kawai mu wuce. Ai na gaya ma yau. Wallahi sai na sha soyayya. Ai sai na gwada kai. A yana da kyau. Allah kai mu lokaci. Wai yi me ma ya ce? Kina mu ashe. Baroni ya ce. Mene maka sai na ji wani ganda kai. Wallahi suna halin. Larabci kenan. Lare. Wallahi daɗi. Assalamu alaikum salam. Sannunku, ina yininku? Lafiya lau. Ina gajiya. Lafiya lau lare. Ko irin wannan rangwada ne duk dan mutumin ake kenan. Ashe da man ke barauni ya ce ban sani ba. Kai me nayi ƙara faɗa in ji? Na ce ashe da man ke tsohuwar barauni ya ce ban sani ba. Ni za ka kalla ka ci barna wallahi sai na ga ya ga na Baban soyayya. Baban soyayya. An kuma ne.